muhimmanci a cikin al'amar da rayuwar jihar Kano. Allah ta sarki Allah ya ƙara sarki lafiya. Halin da ake ciki a yau ya wata Kano kamar da ƙasa tarihi da cikin jihohi suka ba da gudunmawa wajen babbar ƙasa da inganta rayuwar ƙasa a lokacin da ake amfana da noma da muke yi, kiwo sauransu. Wannan suna da cikin abin da ya ba da gudunmawa da gina jihar Lagos, ya ba da gudunmawa da gina jihar inda yau Najeriya take takama da abin da yake ba da yake sabuwa a jihar Kuta. Allah ta yi wata wasu yau Kano an da muke amfani da ita Kano da take cibiyar kasuwanci ne a Najeriya. Kano